Assalamu alaikum jama'a masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sunana Jamilu Muhammad Inkiya Dan Sholi, kamar yadda kuka sani naku a kullum mai shirye-shiryen barkwanci asalin Dan Sholi. Muna gabatar muku da sabon page namu mai suna Dan Sholi Team akan Facebook. Wannan normal page namu na Dan Sholi da muke saka muku bidiyoyin mu ya dan samu matsala, so dole ta sa mun bude sabon page. Don haka idan kuna bukatan ku ci gaba da samun bidiyon mu na barkwanci na Dan Sholi, sai ku je page namu mai suna Dan Sholi Team, ku yi following. Za ku gan shi da wannan logon, sabon logon mu kenan musamman dan wannan page din. Sannan mun bude ma YouTube channel shi ma wannan page din Dan Sholi Team. So za mu rinka sakin abubuwa daban-daban wanda ba ma asalin Sholi kaɗai ba asalin shaye-shaye kaɗai ba. Za ku yi mamaki ku ga Dan Sholi yana soyayya, ko kuma ku ga Dan Sholi dan daba, ko dai wani karaktan daban. So albishir nake muku, kar ku bari a baku labari. Ku je Facebook ku yi following page mai suna Dan Sholi Team. Mun riga mun sa bidiyo guda 2 yanzu haka, kuma kullum za mu ci gaba da sa bidiyoyi. Sannan a YouTube ma Dan Sholi Team da wannan logon. Insha Allah za ku ga sabbin shirye-shirye mun dawo da zafin mu da karfin mu. Muna ƙara sanar da masoyan mu cewa baya ga bidiyon da muke muku na barkwanci, ku sani cewa muna yin advertisement, wato talla. Idan kana da wani abu da kake so ka sanar da duniya, ko wani sako da kake so mu isar ma duniya, ko kuma mu tallata wani kasuwancinka ko kamfaninka, ko dai wani abu da ya shafi kasuwanci, wannan dalilin yasa muke daura number mu akan video, ko kuma za ka ga email address namu a Facebook page namu, ko a TikTok page namu, ko kuma akan YouTube page namu. Za ka ga email address namu, wato inda za ka tura mana sakon gaggawa kenan. A wannan kai tsayin ka tura, ko cikin ƙasa da 'yan mintuna muke reply, ko ka tura mana SMS sakon message na waya, ko kuma ka mana magana ta WhatsApp. Wani lokaci ana iya kiran mu ba mu daga ba saboda yanayin aiki, amma an ka bar mana sakon SMS ko kuma ka shiga email namu ka mana sako, insha Allah za mu yi reply. Ko kuma ka mana DM private message, shi ma muna amsa da gaggawa. Muna maraba da ku zo mana da business, wato kasuwanci, insha Allah, ta yadda kun ga za ku nuna mana, za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa ta yadda za mu ci gaba da sako muku ayyuka. Muna tare da ku, mun gode. Na ku a kullum. Ya gwana.